Hidup apa? Gata ce da bace tunda ni ma na da bane. Ah abubu na da bane tunda wanka na da bane sa kudi cikin kofi. Baby ga kofa na san kofi. Baby ga kofa na ke kullun kasa. Haki sai da sarki yanzu ni ne shugaban kasa. Ke wasa tabbas yaro yanzu zaka sha kasa. Lokaci. Ko dan bala in DJ don ka shirya ina da bukatar wato ka ainihin saka musu zafin wakan nan nasu.